na kawai sai kai naka. To waye zai jira har zuwa lokacin? Yalla bai ina da wata shawara. Kai ke jawabinka da turanci, ni kuma sai in fassara maka zuwa harshen Hausa. Fassara zuwa Hausa. To ka tuna, idan har aka samu wata matsala, to wannan gashin da ya rage a kusura kanka. Kai, to ya fara mana. Zan fara yi. Dear students, ya ku mata da maza da duk masu fatan alheri. Yaushe ne magana da yawa haka? Yalla bai na dan maka kuskure ma ne saboda. Kaga, abin da kawai na faɗa zaka fassara min kalma da kalma. What to what translation? Kalma da kalma. That's right. Wannan haka yake. Today, a yau is our college annual day. Ya kasance namu shekara makaranta rana. You know? Ku? A'a. It's not no, it's no. Shi ba a'a bane, sani ne. It's not no, it's K-N-O-W, no. Shi bai kasance na o a'a bane, ya kasance ka na o wa sani ne. You are mistaken. Kai kasance kuskurewa. Shut up. Shiru. Not them, you. Ba su ba kai. Not me, you. Ba kai ba ni. Okay. Shikenan kyau. The whole college. Rami makaranta. It's not a hole, it's whole. Ya kasance ba rami ba, ya kasance gaba daya. Mr. Kailash Chandra. Malam Kailash Chandra. Ni kenan. Ku duba yadda cikin kyautatawa shugaban makaranta yake mun magana. The whole college. Ramin makaranta. I am resigning. Kenan ni ne shugaban makaranta tun da ka ji aiki duk da ni ne shugaban makaranta. Amma wato ka gane wannan cikin sauki ba? Wani yalla.